harka na wasanni, babu harka da tafi samun karɓuwa a duniya kamar ta mola, wato ƙwallon ƙafa, a wajen maza, mata, yara da manya, wani sa'in har da wanda ma hankali bai ishe su ba, kamar yadda za ku iya gani a wannan bidiyo da muke ɗaukan muku da shi. Dai,